ya ummu salma ihfazi alaina albaba fala yadkhul alaina ahad, ki zo ki tsare mana wannan kofa, kar ki bar wani mutum ya shigo. Nayi babban bako, mala'ikan da ke kula da garuruwa ya kawo mun ziyara. Nana ma ummu salma Allah ya mata rahama, ta zo ta zauna. Idh ja'a Husayn bin Ali, sai ga sayyidina Husayn yana yaro, yana dan karamin yaro. Lokacin da ya zo sai ta rungume shi, ta aza shi saman kafafuwan da tana ta wasa da shi. Fa akhadhathu fa idza jaa Husayn bin Ali falamma ra'ahu akhadhathu wa hatamalatu, ta rike shi tana ta kan masa wasa. Walamma ishtadda bil buka, sai ta garansa ya ɓaci, shi so yake je wajen kakansa, ita kuma ta hana shi. Halat an tace to tahiyarka kawai shikenan, sai ya gangara sai daki. Annabi na ganawa da malakul qudri, kawai sai ga jikansa ya shigo. Yana shigowa sai annabi ya rungume shi. Runguman nan da ya masa sai hira ta yanke tsakanin annabi da malakul qudri. Sai mala'ika ya ce wa annabi, inna ibnaka haza sataqtuluhu ummatak, kaga wannan jikan naka al'umman ka za su kashe shi. Annabi ya ce za su kashe shi bayan sun yadda ni annabi ne, ya ce kwarai za su kashe shi. Yaqtuluhu bi ardin yuqalu laha Karbala, za su kashe shi a wata ƙasa da ake ce mata Karbala. Karbala cikin Iraki ne. Mala'ika ya ce masa a can Karbala za a kashe wannan ɗan naka. Nan take malam mala'ika ya baje fuffukensa, ha shi ke fada'a bi turbati hal khamra, sai gashi ya zo annabi da ƙasan da za a kashe Imamul Husaini a wurin. Yace ka ƙasan wadda magata ta yi jazir. To daga nan fa hira sai ta yanke tsakanin annabi da malakul qudr. Sai annabi ya rungumo yaron nan sai cikin masallacinsa yana tafiya da shi, ce musu yace ya kike gaya masa habbansa cewa wannan yaron, wannan jinin nawa al'umma ta su za su kashe shi. Sahabbai da mutane suka ce za su kashe shi bayan sun yi imani da kai, yace kwarai za su kashe shi. To Allah ya sawaka. Na annabi ya fita yana rera wannan baitin, atarju ummatan qatalat husainan shafa'atu jaddihi yawmal hisabi, shin al'umman da za ta kashe al-Husaini suna sa ran kakan Husaini ya cece su ranar alkiyama? Manzon Allah ya ce kar Allah ya nuna musu ma inda nake ceto. Magana ta tafi. To ka san ita azal in ta riga ba mai canza ta. Haka ko abin ya faru. Kafin a kashe Imamu Husaini da shekara 30, Sayyidina Ali ya jagoranci wani yaƙi can cikin Iraki. Lokacin Karbalan ma ba gari bane, dajin Allah ne. Sayyidina Ali yana kawowa daidai wurin da za a kashe wannan iyan nasa, jikokin ma'aiki. Kawai sai ya riko linzamin doki sai ya ja ya tsaya cik. Gaba ɗaya tawaga ayari suka ce ya amiral mu'minin ya hadhihi Karbala. Sayyidina Ali nan fa Karbala ce. Dajin Allah ne, ka zo ka ja linzamin doki ka yi tsaye. Kawai sai aka kalli Sayyidina Ali, sai aka ga yana girgiza kansa, hawaye yana zuba cikin idonsa. Sai ki ci musu zatu karbin wa bala'i. Haka yake nuna fa au ma abiyadi. Yana nuna ransa na zatu karbin wa bala'i. Ha huna mawdi'u rikabihim. Ha huna mihraqu dima'ihim. Fitiyatun min ali Muhammadin yuqtaluna bi hadhihi al-arba. Tabki alayhi as-samawati wal ard. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace nan za a durƙusar da raƙumansu, nan za a kwantar da su a musu yankan rago. Samari ƴaƴan gidan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam za a kashe su a wannan ƙasa da ake ce mata Karbala, sama da ƙasa sai sun yi kuka akan wannan bala'i. An yi abin ko ba a yi ba? Allah ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya.